Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka ta Hausa Blogs da ke kawo muku labarai, da ke kawo muku abubuwan da suka shafi Hausawa na Najeriya, Cote d'Ivoire, Kamaru da kuma ko'ina inda ƙasa ce da Hausawa suke zama, to muna kawo muku bayanai a kansu. A yau na zo muku da bidiyon da ke magana akan abin da ya faru da Sultan Abdulrazak da kuma mutanen Kano da kuma mutanen Arewa da kuma mutane 'yan Kannywood masu harkar fim na Hausa. Kowa ya sani Sultan Abdulrazak ya fara tun kafin ya zama wani abu, yake tare da 'yan Kannywood, ake tun ma kafin a fara kiran shi ɗan Kannywood. Yake da kishi kuma da zil da niyyar kuma taimakon duk wani wanda ya kwana ya tashi a cikin Kannywood. Sultan Abdulrazak bai kasa a gwiwa ba wurin tunawa da jama'ar Kano yayin da ya zama wani abu a rayuwa. Na sani idan na ce Sultan Abdulrazak kowa ya sani, mai Sultan Film Factory shi nake nufi, wanda yake fassara fina-finai daga baya kuma ya zo ya zama darakta. Bayan ya zama darakta ya zo ya zama producer, wanda a yanzu idan kana buƙatar fim mai kyau, idan ka cire Bashir mai shadda to za ka sa Sultan Abdulrazak. Bari ma sa masa lakabin Alhaji Sultan Abdulrazak. Yau a kan shi zan yi magana, zan tattauna. A kwanakin baya Sultan Abdulrazak ya fito kafar sada zumunta ya bayyana wa duniya cewa ya buɗe film house cinema wanda yake buƙatar mutanen Kano da 'yan Kannywood da ma waɗanda ba 'yan Kannywood ba su zo su haɗu a buɗe gurin domin a ci gaba da sana'antar, a ci gaba da zama ana gudanar da sana'ar nan ta film a Hausa na Hausa a Arewa. In na fahimta, abinda Abdulrazak yake nufi shine ya gina wa 'yan Kannywood gurin da za a zo mai shi da mara shi a zauna a wannan harka ta fim domin ci gaban 'yan Arewa da kuma ci gaban Kannywood. Amma wasu daga cikin 'yan Kannywood suka yi tsalle nan da can suka ce su ba su bukata kuma ba za a yi amfani da shi ba. Ba ma lallai ne ya zamo su ɗin ne ba. A kwanakin baya gwamnatin jihar Kano ta yi watsi da wannan zancen na gina film house cinema shekaru da suka wuce baya, kamar 3 ko 4 haka, around 2023 2021 2019. Issue ya taso na cewa za a gina film house cinema a Arewa, har location an bayar, wanda hakan ya sa gwamnatin jihar Kano da haɗin kan wasu 'yan Arewa suka yi watsi da wannan zancen. Hakan ya sa ba a zo an yi film house cinema ɗin ba. Na sani duk wani mai kishin Arewa mai kuma kishin harkar fim a Arewa ba zai ji daɗin wannan abin da ya faru ba. So bai zama laifi ba ga Sultan Abdulrazak idan ya zama wannan ne mafarkinsa, kuma bayan Allah ya ba shi dama ya samu yayi don ci gaban jihar Kano da kuma ci gaban jama'ar jihar Kano da ci gaban harkar fim a jihar Kano. Kaga ba laifi bane, bai kamata wasu daga cikinmu su yi watsi ko kuma su je su yi makarkashiya don a dakatar da wannan abu. Jama'a, ina so ku fara ganin kokarinsa tukun na farko. Kafin shi mutane nawa ne suka samu kuɗi ba su niyan yi ma wani abu komai ba. Ba sai na kama suna ba, kuma ko da ma na kama suna ai ba komai bane ba. Kar ku manta akwai Ali Nuhu, akwai Sani Danja, akwai Rarara, akwai Bashir mai shadda, akwai Susi Yakub Muhammad da sauransu, waɗanda sun samu kuɗi a harkar nan. Ɗaya daga cikin su babu wanda ya taɓa tunanin ya gina wani abu wanda zai kawo ci gaban Arewa ko kuma ya kawo ci gaban harkar fim a Arewa. Babu. To me yasa? Sultan Abdulrazak ya ciri tuta saboda shi kaɗai ne mutumin da ya tunani da ya zo ya taimaka ma na ƙasa da shi, ya kuma taimaka ma waɗanda suke wannan harka. Ba don kawai ma, at least don harkar ta ci gaba, wanda baya yi ya zo ya yi, wanda bai sanya abin yake ba ya zo ya sani, wanda kuma bai samun komai ya zo ya samu wani abu, at least ya taimaka. Amma saboda baƙin ciki na mutanenmu, saboda baƙin ciki da jin zafi na mutanenmu, wanda yake da dama bai yi ba, wani ya samu dama ya yi. Kai da kake da dama ba kai ba, kuma kai ne kake zuwa kai makarkashiya, kana munafunce kana faɗan abubuwa da dama wanda ba su da daɗi. Ƙarshe an hana, hankalinku ya kwanta. Abinda ba ku so kenan, da abinda kuke so kenan a hana shi, abinda kuke so kenan a hana, to an hana, hankalinku ya kwanta. Mu kuma muna bayan Sultan Abdulrazak game da wannan harka. Idan Allah ya baka arziki, ka taimaka ma mutane. Arziki ne. Ba mu da wata hujja da za mu nuna mu da kuma bakin cikin mu akan abin da Allah ya ba wannan bawan Allah. Kyauta ce daga Ubangiji. Arziki na Allah ne. Arziki na Allah ne. Ɗaukaka ma da kuke ji kuna gani ta Allah ce. Amma muna sare idan Allah ya ɗaukaka ka, to ya baka arziki. Idan kuma Allah ya baka arziki, to haƙuƙuwa da dama ne akan ka wanda sai ka sauke. Shi kanshi arzikin ai ajiyar Ubangiji ce. Allah ne ya bada ajiya. Dole sai ka kula da arzikin nan. Sai ka taimaka. Sai ka yi abun da ya kamata. Ɗaya daga cikin abin da ya kyauta. Ya kyauta.
domin ka ware waɗannan maƙudan kuɗi ka gina wannan uban waje sannan ka ba da shi ka ce film house cinema ne kana buƙatar mutane su zo su ko da haya za a yi na tabbatar da ya taimaka saboda in za a hayar definitely zai sa kuɗin da kowa zai iya mallaka shago a ciki to me kuma a ciki na hanawa na sani mutanen Kano ko kuma ce gwamnatin jihar Kano ba ta buƙatar zuwa gaba abin ya zo ya zama damuwa ta yanda yaranmu za su riƙa zuwa suna koyon abubuwan da ba su kamata ba ƙarshe dai a ce ana tsoron gudun lalacewar tarbiyya to ai ko da pen house cinema ko babu pen house cinema rayuwar matasa a yanzu ta zama sai dai inna lillahi Allah kaɗai san me ake aikatawa kai abin da ake aikatawa ma a waje wallahi ya ninninka abin da fim yake koya ma mutane na batanci fim ma banda gyara mutane ba abin da yake na sani hana ƙarya akwai fina-finan da suke bata rayuwa suke bata tarbiyya amma majority na fina-finan da ake a yanzu a arewa gaskiya ba waɗanda suke bata tarbiyya bane ba tarbiyyar mu ta ɓaci ma akan irin wa'annan social media places like TikTok TikTok Facebook da sauransu a nan ne tarbiyya ke lalacewa ba wai a fim ba so na san gwamnatin jihar Kano tana tsoron lalacewar tarbiyyar yara ne amma wallahi su fara hana yara zuwa TikTok su fara hana yara zuwa Instagram su fara hana yara zuwa Facebook a nan ne tarbiyya ke lalacewa ba a wurin harkar fim ba so ni dai Sultan Abdulrazak alhamdulillah na ji daɗin abin da kai na ji daɗin abin da kai don ba wani ɗan Kannywood wanda ya girma ya ɗaukaka wanda ya fara tunanin ya zo ya wannan abin don ci gaban arewa babu wanda ya yi kayi abin kirki makiya da mahasada su zai ta yi idan mutum ya waye gari baya da mahasada to ba ma inda zai je asalin ci gaban ka ai mahasada ne da haka ka ci gaba da yin abin da ya kamata kai dai kai idan ba a gane ba wata ran za a gane kuma addu'a ita ce gaba ai ta addu'a ba a ce wai film house cinema zai zo ya ɓata tarbiyya kaza a'a ba wannan ne ba ɓata tarbiyya yaro in yana tarbiyya mara tarbiyya bai da tarbiyya kuma tarbiyya a gida take tun da gida ake fara tarbiyya iyaye suke taimakawa wurin sa yaro ya zama mai tarbiyya ko mara ita ka haifi yaro ka sake shi sakaka ya ta tafiyarsa to me yasa zai zama mai tarbiyya baka jawo shi a jiki ka nuna masa ga daidai ga ba daidai ba da haka Sultan Abdulrazak yayi kokari ina ganin kokarinka kuma Allah ya ƙara bada nasara Allah ya ƙara taimakawa Allah ya raba ka da mahasada da makiya waɗanda ba su buƙatar ci gaban rayuwarka Allah ya raba ka da su wanda ba su ɗaukaka ba Allah ya ɗaukaka su marasa lafiya Allah ya ba su lafiya masu arziki Allah ya ba su ikon taimakawa Allah ya ba su ikon tuna na ƙasa da su Allah ya kare mu daga dukkan shari wannan tsaro da muke fama da shi matsalar tsaro da muke fama da ita Allah na roƙe ka Allah ka kawo mana ƙarshen wannan matsalar tsaro Allah ka kawo mana ƙarshen ta Allah ka kawo mana walwala a Najeriya da ma duniya baki daya duk wani masifa wani bala'i da ke doso duniya Allah ka dakata mana da shi kuma Allah ka bamu ruwa manoman mu da ke kauye suna nan ba abin da za su yi banda ruwan nan da suke jira kuma Allah kana gani kafi mu sanin me dalili amma Allah na roƙe ka Allah ka bamu ruwa ya Allah muna godiya jama'a kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa don mu sanar da ku a duk lokacin da muka saukar da wani sabon shiri a wannan tashar tamu mai albarka muna godiya sai anjima. shiga uku yanzu kuma me na miki? Ai wannan shine hukuncin ki har na tsawon wata 2 a gidan nan. Saboda jaka aka kawo miki? Saki ta duka na kamar wata jaka? Ko dan kin ga ina yin shiru? Samira kenan. Kin ga wannan? Wallahi karamin abin da na miki kenan. Ko barki jin ga miki kin ga idan har baki yarda da wannan hukuncin da na dauka ba wallahi tallahi kamar yadda kika sa imara ne ya kore ni na bar gidan nan wallahi haka zan sa ya kore ki idan kuma kin yi tantama
ina son ki idan Imran din ya fito ki tambaye shi kije. Yanzu kana ganin matarka tana cin mutunci na tsakani da Allah da Annabi ba za ka iya cewa wani abu ba? Ni ban gani ba Samira. Kai ki kai nan da Allah bai kai ni ba. Yawwa ni dai iya abin da na gani shine na ga mata na a tsaye suna tattaunawa. Kuma ke da ita kin ga duk mata na ne da abin da na yi wanda ba daidai ba kin ga ai sai na tsallaka wani layin kuma ko? Ni zan tafi. Madami? Zan tafi. To mu je sai in raka. A'a tsaya ki karasa aikin ki. Ai na ga kina aiki ne mai muhimmanci na da ni. Sai na dawo. Sassauci wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin? Akwai sabon product ɗinmu mai suna ubangidan fitakunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka. Sai kuma wanne? Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana wanda kullum muna faɗakarwa a kansa to muddin ka san ka aikata su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah. Sassauci wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa? Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wanda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya. Sassauci wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara? Matsalar sanyi kenan shi ma akwai magani ingantacce insha Allah. Sassauci muna buƙatar mu san guraren da ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku. Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'annan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin. Sassauci akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba? Duk mai buƙatar maganinmu muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah. Sassauci mun gode. Masha Allah. Masha Allah. Wannan shine abin da muke bukata kuma mun samu